Barkanku da kasancewa tare da ni. Wasar kokowar gargajiya wasa ce wadda ya kasance al'umma da dama suna farin ciki da ita kuma suna nishaɗantuwa da ita a cikin ƙasar Nijar. Kamar yadda kun ka sani, a kowace shekara ana gudanar da wannan wasan kokowa ta gargajiya daga cikin jihohi guda takwas da akwai a faɗin jamhuriyar Nijar. Ana ware jiha ɗaya wadda ake gudanar da wannan wasan kokowar gargajiya. Yanda tsarin wasan yake kasancewa, a kowace jiha za ta kawo 'yan wasanta mutum 10 domin a gudanar da wannan wasan kokowar gargajiya, inda daga cikin mutumin nan 10 ne za a fitar da zakaran gwaji ko kuma wanda zai kasance cewa shi ne ya ci takobi ko kuma ya zamo sarkin 'yan kokowa na faɗin wannan jiha, inda ya kasance kamar yadda muka muku bayani, waɗannan mutum 10 daga cikinsu su ne za su wakilci faɗin wannan jiha da ta kawo mutum 10 ta. Yanda tsarin yake tafiya, kowace jiha sai ta yi wasa da tsakaninta da wata jiha, inda daga bisani za su ɗauki tsawon kwana 8 suna gudanar da wannan wasa. Kamar yadda kun ka sani, ya kasance cewa jiha 8 ne a faɗin ƙasar Nijar, inda daga bisani za a shiga a duba a gani waɗanda suke tsaye, inda za a yi wasa tsakanin mai rai da mai rai, inda za a yi gumurzu domin a fitar da zakaran gwaji kamar yadda an ka saba a kowace shekara. To kafin da yanzu a bana ana shirye-shiryen fara wannan wasan kokowa, inda al'adance ya kasance cewa duk shekara ana yin wannan wasa. A bana dai garin Difa ko kuma in ce jihar Difa ita ce za ta ɗauki nauyin wannan wasan kokowar gargajiya, inda kafin yanzu hukumar tsara wasan kokowa ta fitar da sanarwar cewa a kowace jiha ta yi yunkurin tsara 'yan wasanta domin ta kawo sunannakin 'yan wasanta waɗanda za su halarta a garin Difa domin gudanar da wannan wasan kokowar gargajiya. Inda kamar yadda tsarin wasan shi ke tafiya, dole kowace jiha tana yin zazzage, inda ta zaɓo daga ciki a ta da tsohin 'yan kokowa da wasanni da sabbin 'yan kokowa a hargitsa a zaɓo zakaru waɗanda ake ji da su a faɗin jiha a matakin gunduma ma kafin matakin jiha, inda daga bisani an haɗa sunannakin waɗanda za su tafiya a wannan kokowa ta faɗin tsakanin jiha da jiha a cikin ƙasarmu ta Nijar. To, 'yan uwa, muna sanar da ku ana gab da a fara wannan kokowar gargajiya, inda za a fara ta a watan Disamba 23 ga wata na ƙarshen shekara, inda kuma daga bisani za a ƙara kokowa a shekara ta 2023. 'Yan uwa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labaran dukkanin abin da zai faruwa a ɓangaren wannan kokowa. Kai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu kawo muku da wasanni insha Allah tun daga farkon wannan wasan kokowa har ƙarshen ta. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada ku mance, muna mai sanar da ku cewa ƙasar Difa ko kuma in ce jihar Difa ita za ta ɗauki nauyin wannan wasan kokowar gargajiya da za ta wakana a ƙasar jamhuriyar Nijar, domin ganin an fitar da zakaran gwaji ko kuma sarkin 'yan kokowa. Wasan da ta wuce ya kasance cewa Isaka ne ya yi nasara. 'Yan uwa, ku bayyana mana ra'ayinku a saman comment. Wannan wasan kokowar gargajiya za ta zo, wa kuke ganin zai yi nasara? Zai kasance cewa shi ne sarkin 'yan kokowa na faɗin ƙasar jamhuriyar Nijar a shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu. Assalamu alaikum, kurba azatawa. Haka ta kada mishi mai sashi radio shi na zancen kokowar takobi ta bana za a yi ta Difa. Saboda haka ke tawa a zama to shirye. Komin departament da martama ai tankaɗe da rere duk da watan na Oktobar har zuwa 3 ga watan Nuwambar. Kowace komin, kowane departament zama to shirye a ya ƙare ya yi nashi zage. Sada ai zage gaba ɗaya na jihar tawa gaba ɗaya, shi ba sa rana ba, amma shi ma za a yi shi. Inda komin kowace sanata to za a sa rana a game wani gari guda a ɗauki 'yan kokotawa da titular da civilian. Saboda kokowa takobi za a yi ta ƙarshen shekara can gilgilin wata 23 Disamba a ƙare le 1er Janvier 2023. In tule ka da a zamanto shirye tawa kamar yadda an saba ai da zage da rere kakin lokaci shi a gwamai wajen Difa. Za a ware 23 Disamba a ƙare le 1er Janvier. Allah ya bar sa'a.